Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bayanin mu akan labarin Abdullahi dan Mas'ud. Wani wancan bidiyo muna so mu dora daga inda muka tsaya. Wato muka ce Abdullahi dan Mas'ud ya karanta ma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi Alqur'ani har Annabi sai ya hawaye akan karatun shi da yi. Sai Annabi ya ce ya isa haka nan Abdullahi dan Mas'ud ya dakata ce ko da ya dago kan shi sai ga Annabi yana hawaye dalilin wannan. To da haka sai yake cewa wato mala ya ce lalle Abdullahi dan Mas'ud ya kudi yana ku sani wato duk da kasancewa shi mutum mai karamcin jiki baya da kiba baya da wani tsawo baya da wani jiki, amma kuma ya yi duk abin da ake zuwa, ya zo duk yaƙuƙukan da ake zuwa wato na da'awa na kira zuwa ga yada addinin Allah. Duk wani yaƙi da annabi ya zo tun da sai ga musulunta an zo da shi, kenan duk yaƙin da annabi ya zo shi ma yana ta tare da shi, duk da bai da jiki bai da ƙwari bai da kiba irin wannan, zaka gan shi mutum silili mara jiki kenan, amma duk da haka duk yakin da ake yi na zuwa ya bi annabi a tare da shi, yana da kokari wurin jihadi. Sai yake cewa bayan kuma annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya rasu ya bar duniya, wani abu ya faru a lokacin Abdullahi a wannan Umar bin Khattab. Wata hadisa ta faru a lokacin Umar bin Khattab, wato wanda lokacin da Abdullahi dan Mas'ud aka sanya shi amiri ne na wato a Kufa, kawai ka ce shugaba ne. Wannan Umar dan Khattab ya nada shi a matsayin shugaba a garin Kufa, ya sa shi amir ne shi. Wato sai ga shi wani mutum ya zo ran Umar dan Khattab yana cewa na taho daga Kufa ne, daga Kufa nake. Wani mutum ya zo garin Madina ya zo inda Umar dan Khattab bayan an sanya Abdullahi dan Mas'ud amir shugaba a can Kufa. Sai ga wani mutum ya zo daga Kufa ya zo ran Umar dan Khattab yana cewa ni wani mutum ne gani na zo daga kasar Kufa ne nake. Sai ya ce na baro wani mutum a can wato a garin Kufa, wato ya ce na baro wani mutum a can garin Kufa din nan, wato wanda yana karanta wato alkur'ani wato ba tare da masahab ba, kawai yana karanta shi haka nan ba tare da ya duba ba kenan. Shi yana karatu da zuciyar shi kenan cikin kanshi abin da ya haddace. Shi wannan mutum ya yi mamaki, ya ga wannan mutumin bai duba littafi, kawai sai dai ya ga yana ta ratatu karatu, ba wani littafi ga hannun shi, ta zubo ayoyi. To shi wannan mutum da ya to da Kufa ya zo ran Umar sai ga abun kawai akwai mamaki, littafin da sai an duba an karanta ga hawatu ko ga wani abu, shi ga shi bai duba komai yana karanta shi haka nan. Ta yaya yake yana karanta shi, ya san abin da zai karanta. Sai Umar da ya ji haka sai ya ce mishi, Umar sai ya yi magana ce wane ne wannan da kake magana akan shi? Sai ya ce ai shi ne Abdullahi dan Mas'ud. To da Umar ya ji haka, wato har kowancan da ya kawo magana Umar ya dibin kawo yana karatun ba daidai ba ne, ya ɗauka wani ne ya gani na karatu ba daidai ba, wato ya zo ya kawo ƙarashewar Umar. To da Umar ya ji an ce ai Abdullahi dan Mas'ud ne yana rera karatu ko da bai duba, to sai Umar harko har ya fusata ya hasala da ya ji an ce ga wani can kamar a ɗauka a ce wanda bai iya karatu ba ne yana ta tarkacen karatu yana haɗa wani cikin wani a. To da ya ji a shi Abdullahi dan Mas'ud ne sanannen makaranci ne. To sai Umar bayan ya fusata da ya ji an ce Abdullahi dan Mas'ud ne kwararre ne wurin karatu, ya san haka. Da haka Umar sai hushin shi ya bushe daga wannan lokaci, wato yana bushe har ya kai ɗauka a shi tun da Abdullahi dan Mas'ud ne wannan mun san ba inda zai kuskure, ya san karatu yadda ya kamata, bi ma'ana ya harrace alkurani da kyau, ba ma sa ran kuskure gare shi. Da wani ne wanda bai san karatu ba sai mu ɗauka zai iya cakula ayoyi, amma Abdullahi dan Mas'ud sananne ne yana da ilimi. Sai ya ce Abdullahi wato sai Umar dan Khattab ya ce ai ban san wani mutum ba wanda ya rage a bayan ƙasa wanda ya cancanta ya zamo yana da wannan sani in ba Abdullahi dan Mas'ud ba. Shine kawai muke saran ma yake da zurhin ilimi na alkur'ani. Ban san wani mutum da ya rage a bayan ƙasa wanda zai iya tararo maka karatu a cikin alkur'ani haka nan bai duba komai face Abdullahi dan Mas'ud. Dama muna saran wannan a wajen shi, ma'ilmanci ne sosai, masani ne. Sannan kuma sai yake cewa shi Umar dan Khattab sai sanar da wannan mutum da ya zo daga Kufa, ya ce zan baka wani labari wanda ya faru
a lokacin da annabi yake raye. Sai ce wato muna zamne wata rana, Umar ya ce muna zamne wato a wajen annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ga kuma Abubakar. Wato sai ya ce muna zamne wato ni da annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi da Abubakar kenan. To sai ya ce suna wato shawara akan al'amarin musulmi, menene ya kamata a yi domin da yadda shugabancin musulmi kenan. To sai ce mun hito ni da wato da annabi da Umar muna tahe, sai muka gamu da wani mutum yana tsaye yana sallah, muka gan shi, sai muka haɗu da wani mutum gashi can yana sallah wani wuri, ban mu gane wane ne ba saboda ban mu kallo gaban shi ba, muna dubi ta bayan shi ne. Sai annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya tsaya, da yaje yana karatu, yana tare da karatu, sai tsaya na sauraron shi. Bayan haka sai annabi ya ce to shi su Umar su ba su gane ko wane ne ba, amma shi annabi da ji sautin kuma ya ga tsayin shi, ya gane Abdullahi dan Mas'ud. To yace mun tsinka wani na sallah yana karatu sai muka tsaya. To da haka da annabi ya ga haka, shi Umar ya ce ba mu gane ko wane ne ba. Sai annabi ya ce wanda duk yake so karanta alkur'ani wato danyen shi, tataccen shi da daɗin shi, to ya karanta kamar yadda ibn abd yake karanta, kawai da Abdullahi dan Mas'ud yake karanta. To duk wanda yake son yi karatu da kyau cikin daɗi, karatu tsararre, to ko irin karatu Abdullahi dan Mas'ud. Sai wato sannan Abdullahi dan Mas'ud ya zauna bayan yana cikin sallar shi, sai zauna ya ci gaba da sallar shi, wato yana addu'a. Bayan ya gama sallah zauna yana addu'a. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana ce mishi ka roƙa za a baka, ka roƙa za a baka, ka roƙi abin da kake so Allah zai karba maka. Bayan ya gama sallah yana addu'a, sai annabi ya ce kai roƙonka Allah zai karba maka. sai wannan wato Umar sai ya ce sai na ce bari in tai in ba Abdullahi dan Mas'udu bishara kenan, tunda annabi yana cewa ka roƙa za a karba maka, domin su suna da nesa gare shi, yana sallar shi. To da annabi ya ƙara sallah ya zama yana karatu yana addu'a shi, annabi yana cewa ka roƙa za a karba maka, kai roƙonka za a karba maka. Sai Umar ya ce bari in tai in mishi bashara da wannan abu. Sai ya ce ai ina zuwa ko an na isko Abubakar ma ya riga ni, har ya sanar da shi, ya riga ni zuwa sanar da Abdullahi dan Mas'ud cewa ai annabi ya ce kai roƙo addu'a Allah zai karba maka duk abin da ka roƙa. Umar ya ce ban san wani abu ba da zan yi kokari in riga Abubakar shi face sai ya riga ni gare shi. Kullum sai ina so in yi kokari in riga Abubakar ga wani abu, sai kuma in isko har ya riga ni wannan abu, saboda shi kuma Abubakar mutum ne mai kuɗin aikata alheri, yana son aikin alheri. Da an ce ga wani abun alheri ya sauri ya riga kowa fara yin shi. To ko da yaji wannan sai riga Umar zuwa ya Abdullahi dan Mas'ud bishara akan annabi ya ce in yi addu'a za a karba mai, saboda yanzu gama karatu alqur'ani. To sai ya ci gaba da cewa shi Umar ya ce haka dai Abdullahi dan Mas'ud ya rayu. Wato sai mala yake ba ɗaliban shi labari ana ya ce haka dai Abdullahi dan Mas'ud ya rayu har lokacin da Usman yake khalifa. A lokacin da ya rashin lahiyar shi ta mutuwa, sai zura wato sai Usman da Affan ya zura Abdullahi dan Mas'ud, ya zo wurin shi yana ziyarta shi, ya ce mishi, sai ya ce da shi me kake ji a yanzu, menene abin da kake ji, wace shakawa gare ka, me kake ji a jikinka, bi ma'ana yanzu kana da wani abu da kake so ka yi ko kuma kake tunani ko kake wato tsoron faruwar shi. Sai Abdullahi dan Mas'ud sai yake cewa ai ya ce fatan rahama ubangiji na kawai nake, yanzu ba na fargaba komi, ba na tsoron komi, kuma ba na tunanin komi face kwaɗayin rahama ubangiji na. Ina sa ran haɗuwa da rahamar ubangiji na, shine fata na kawai. Sai Usman da Affan ya ce sai Abdullahi wannan Usman da Affan sai ya ce mishi wato in yi umarni da a baka duk wani abu da ba a baka damar shi ba a tsawon shekaru 2 da suka wuce, duk wani abu da ka so a baka, misali da kai so ka samu baka same shi ba, in kana buƙatar wani abu zan yi umarni a baka ko menene kake so. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce a ba na da buƙatar komai yanzu a rayuwata. Sai shi wato Usman ya ce ko da kai baka bukata sai a ba diyanka mata bayan ka mutu, idan kana bukata wani abu da zaka bar musu na gado, za a baka duk abin da kake bukata ko da ka bar mu diyanka su gada kenan. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa
sai mu tsaya mu ci gaba da dan sauran bidiyon da ya saura domin ya kawo ƙarshe bidiyo na